gudun da babu tsira babu shakka takama ya fi shi. Dajin Durum. Na Sako tare da haɗin gwiwar SP Entertainment da ke garin Nasarawa cikin jihar Nasarawa ke tallata muku sabon shiri na musamman mai taken Dajin Durum. Dajin Durum na kunshe da fargaba, makirci, zulum, kana ga tagwayen soyayya. Daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 50. Dajin Durum rubutu da umarnin fasihin darakta Jibrin AB Huni yana nan tafi. Me ya kawo ku wannan tsibiri? Mun zo yin aiki ne. A sane kuke da cewa wannan tsibiri ba a shiga a fita lafiya? Mun sani amma ya haƙuri. To wanda ya shiga wannan tsibirin to baya komawa lafiya. Sunan ku Kada ka bari a baka labari yana kunshe da zaratan 'yan wasa na cikin gida a kowane bangare. Maza ka mallaki naka. Sarki Habib Lukman, Saliha Muhammad, Safiyanu Mai Halimai, Ishaq Tofa, Ismail namijin Loko, Aisha Yusuf, and Suleiman D. Abdul Karim. Dajin Durum yana nan tafi. Dajin Durum.